Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanku kuma da sake kasancewa da mu a shirin tamu ta duniya TV. Kamar dai yadda muka ga duniya ta ci gaba, kuma alhamdulillah ana samun kuɗi da crypto, bangaren mining, airdrop da dai sauransu. Kuma sai muka ga cewa gaskiya kamata a ce mun kawo muku, mun fara kawo muku mining da kuma airdrop, ko Allah zai sa wasu daga cikin mu su dace. Tunda dai mu ma alhamdulillah muna samu. To don haka yanzu ga shi mun kawo muku wani airdrop wanda za ku jarraba, duk da dai airdrop ɗin na kwana biyar ne, amma gajeren airdrop ne, kuma alhamdulillah muna sa ran za a samu. So da farko dai za mu ajiye muku links ɗin a description da kuma comment na farko. Amma kafin mu ajiye muku, idan wannan ne sunanku na farko a wannan shirin tamu, to ku danna mun subscribe, sannan ku tabbata alamar ƙarar suna domin a dinga sa da ku da za mu ɗora sabon shiri. Yau kai tsaye bayan ka taɓa links ɗin da muka ajiye, to ga abin da zai kawo muku, zai kawo muku wannan feshin, amma kuma da yaren Chainiji, da yaren Chainiji zai kawo muku. So kamar haka, bari ku gani ku taɓa. Yawwa to kamar haka zai kawo muku. To kun ga wannan mu ba ƴan China ba ne ba abin da za mu fahimta. To sai ku taɓa wannan wajen, ga shi nan, inda yake EN ɗin nan. Yawwa to kuna taɓawa za ku ga ya koma Turanci. So bayan ya koma Turanci, abin da za ku yi sai ku je ƙasa, kamar yadda kuke gani haka, ku tafi can ƙasa. Wannan ɗin dai na faɗa muku kwana huɗu ne zuwa biyar, kwana biyar ne to mun ci kwana ɗaya, ba mu samu damar yi ba. To sai ku zo ku yi copy ɗin wannan contact address ɗin, kamar haka, ga shi nan ni na kwafa. So sai kamala, sai ka je MetaMask ko kuma Trust Wallet. Yau ni kamar yadda kuke gani Trust Wallet ɗin ce, ta ɗan fi sauƙin aiki, duk da ita ma MetaMask ɗin tana da wannan, amma dai da Trust Wallet zan yi amfani. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, yawwa sorry, yau kamar yadda kuke gani na buɗe Trust Wallet ita. Misali, so sai ka zo ka taɓa wannan abun na can sama, ga shi nan, ina gani na taɓa. So Ethereum ne, zan iya wancan links ɗin da na kwafo, contact address, to na so na sa. To kun ga abin da ya samu, no asset found. Sai ka taɓa add custom token. To bayan ka taɓa add token custom, kamar yadda kuke gani, yawwa sai ka taɓa first ɗin nan. So ga shi nan komai ya fito, kamar yadda kuke gani, name Ethereum 30.io, symbol Ethereum 3.0, decimal 18. So kun ga kuma ya fito, sai ka taɓa done. So bayan ka taɓa done, sai ka taɓa received. So sai kai copy ɗin wannan address ɗinka, kana copy sai ka taɓa can ka koma. So bayan ka koma, ga shi nan inda aka sa enter your Ethereum address. So sai ka taɓa, sai kai question ɗin wancan ko wannan da kai kwafi. So ga shi nan, yawwa wancan ɗin da kai kwafi. So ina kuma baya ne, na tafi can inda ba nan aka aiki na ba. So sai ka taɓa claim. So in kun taɓa claim, sai ku ɗan jira. Yawwa ga shi nan kamar yadda kuke gani, sai ku zo ku ƙara wajen, ƙara taɓa wajen claim ɗin nan. Yawwa ƙara taɓa, to duk rana ga shi nan, successfully you have received kaza kaza kaza. To ga shi nan how many claim. To kullum mutum zai dinga claiming ne don ya tashi motsi, ko kuma ga inda zai yi. So sun ce airdrop to lock unlock when count end, ma'ana a rufe shi har sai ranar da aka yi wannan, ranar da aka buɗe shi nan da kwana biyar kenan. Ga shi nan inda za ka yi cikin da sai sauran abubuwa. Yawwa ga kuma fara link ɗinka, inda mutum za, inda za ka dinga samun ƙari. Sun ce duk mutum ɗaya za su ba shi kuka goma ne, the initial 10 pieces per day every time you have invited. To sun ce za su dinga ba da 10 pieces a duk rana idan ka yi inviting ɗin mutum. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, ga shi nan na yi copy links ɗin.
copy link din shi kenan. An riga mun yi copy link din. Wannan shi ne ƙarshen bidiyon nan. Da fatan Allah ya samu dace. Allah kuma ya samu na da ƙarfi. Muna da rabo. Amin.